Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne Allah ya iyo wannan babban jarumi mai suna Alhaji Umar Manumfashi, wanda aka fi sani da Kafi Gwamna, wato Alhaji Yakubu Kafi Gwamna, a cikin babban fim, wato season fim mai dogon zango, wato kwana 90. Wannan bawan Allah ya daɗe yana fama da rahin lafiya, wato ya yi lalura ta daban-daban, wanda ya sha ƙalubale kuma ya fuskanci ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, wanda dalilin wannan abu tabbas wannan bawan Allah har ya kai ga cewa ya ajiye fim ɗinsa. Wanda a lokacin manya-manyan jarumai da yawa da kuma manya-manyan producers har zuwa daraktoci har zuwa manya-manyan mawaka sun neme shi, ma'ana sun ba shi shawara kan cewa ya kamata ya ce ya haƙura da harkar fim domin rahin lafiyarsa ta tsananta, wato rahin lafiyarsa ba ƙaramin cin mishi ta yi ba. A lokacin yake cewa tabbas idan har ban fito na yi fim ba, to da me zan ci da iyalina a yau idan har baka da shi, babu mai taimaka ma, hatta 'ya'yanka sai kana da kuɗi sannan za su dinga ganin ka da mutunci. Idan ku aka ce ɗanka ko 'ya'yanka sun fi ka kuɗi, to sai yanda suka yi da kai, domin baka da ta cewa. Haka ne yasa nake yin fim, domin da wannan fim ɗin da shi na dogara, kuma da shi nake ci da iyalina, nake ci da kaina, har ma nake ci da 'yan uwana, har ma da dangina gabaki ɗaya suna morata kuma suna samun abin da ya dace. Akwai manya-manyan jarumai da yawa waɗanda suka yi maganganu da yawa akan wannan babban jarumi, inda wasu da yawa suka tattofa albarkacin bakinsu, wasu suka miƙo sakonnin ta'aziyyarsu dangane da wannan babban jarumi. Wannan babban jarumi tabbas mai suna Alhaji Umar Manumfashi ya daɗe na harkar fim, wanda ya ɗebi shekaru, wanda tun tala-tala da shi aka kafa masana'antar shirya fina-finai. Wannan bawan Allah ya mutu ya bar mata da kuma yara, mata da maza, kuma ya mutu ya bar 'yan uwa, dangi da mata da maza. Wannan bawan Allah tabbas talaka ne daga cikin talakawan Najeriya, wanda yana fama da rayuwar shi, wanda tun tala-tala ya shiga cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. A lokacin da yake cikin harkar fim, tabbas a lokacin ya sha mutukar wahala, wanda wasu da yawa ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi sakamakon bai cika fitowa a cikin kowane fim ba. A lokacin tabbas tauraruwarsa ba ta haskawa, hakan ne isa wasu da yawa ba su san shi ba, amma wasu kuma sun san shi. Sai dai kamar yadda mutane da yawa suke ta maganganu akan hakan, kuma kamar yadda wasu jarumai suka kira shi suka ba shi gudunmawa. Akwai manya-manyan jarumai da suka ba shi gudunmawa dangane da rahin lafiyarsa, duk da rahin lafiyarsa ta cin mishi, sai dai wani abin mamaki kuma wani abin haushi, akwai wani babban amininsa wanda ya juya mishi baya da ya ga cewa baya morarsa. A lokacin shi kansa wannan babban jarumi kuma murgiyayi, wato Alhaji Umar Manumfashi, wanda aka fi sani da Yakubu Kafi Gwamna a cikin fim ɗin kwana 90. Tabbas yake cewa na fuskanci ƙalubale daban-daban kuma na yi mamakin rayuwata, inda na ga wasu mutanen da yawa a lokacin da suka gani suka ya haba-haba su zo gurina, wanda nakan siya musu abinci, in siya musu sutura, kuma in musu wasu abubuwa na hidindimu na yau da gobe. Wani lokacin ma nakan ɗauki ɗawainiyar ahalinsu ma baki ɗaya. Amma daga lokacin da aka ce yau gashi rashin lafiya ta kama ni, tun daga lokacin wani